Na je kin manke murya kama a wani fim wanda raka na wannan algaita sautar kai ƙaramai mai ta ki ɗan yi dogon ki ɗan yi ɗan murya haka ta ɗan mulki ɗaya haka. amma saboda tsaba ka sharan ce ki bayarwa sai da na zo na gurin yanzu an ce na ce sai na cika komai akan lokaci da Allah ya yi mun murya tsofaffi to ko dai bai sake da annafa ne da Allah dan wahala ne na fasara fa Qur'ani ko ni ina in ban yi to ne ma fa murya nan fa na iya ta idan ba na iya ta ba Allah ya tsina ina zuwa da Allah idan ba na iya ba Allah ya tsina akwai wani babban mai sare-sare a bayan baban mai nan sa Allah sai ne murya shi oh wannan murya yan wiwi ce Aba babban minista ka gomarci kowa da kowa domin a janye komai ni da wallahi ba na munna kai kana soja kada ka sake ka ce masa yarinya ta a Maryam a gurguje na gode ka koma waka daya wanda zaki fara yin entertainment a cikin wannan gida akwai namiji a wakar ko kuma sun ce ke kadai ta jama'a kowa shirya za mu kalli balbuni da kuce hotahe ta Allah sa ki iya rawa kamar yadda suke yi to Saurara ce? To, Maryam India. Gwaldin nan kai faɗi, rike mata shi sosai. Na kin zai Allah sa kaki kowa macijiya. To. Allah. A samo shayi. Ko mai unguwa. Mai unguwa na da yi. Tari da Allah yau. Kada tiro fara sai ki yi ojo daidai ne. Wannan na gaba na kai ta. A gaba na aka yi waɗannan a India. Godiya mana India ne ke sama. Fara burge murya, sun fara burge mutane mara India. Sun fara burge mutane.
sai ba ba tare kuma muna da kabiru ɗan yajiya muna da kabiru ɗan